أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح وأقول والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. القائل الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد صلى الله عليه وسلم وآله من رجالكم لكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا والذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان للمؤمنين رهيبا. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن له من الله فضلا كبيرا ولا تطيعوا الكافرين والمنافقين ودعهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين. والقائل إن الله اصطفى من بني إسماعيل كنانة واصطفى من كنانة قريشا واصطفى بني هاشم من قريش واصطفاني من بني هاشم فأنا خير من خيار من خيار وأنا سيد ولد آدم ولا فخر. والقائل أنا قائدهم إذا وفدوا وأنا خطيبهم إذا سكتوا وأنا مبشرهم إذا يئسوا. والقائل لم يزل ربي ينقلني من الأصلاب الطيبة إلى الأرحام الطاهرة من لدن آدم وحواء إلى عبد الله وآمنة مصفا مهذبا لا تتشعب شعبتان إلا كنت في خيرهما وما مسني شيء من أمر الجاهلية. والقائل أنا محمد أنا أحمد وأنا الهاشم يوشر الناس على قدمي وأنا الآقب فلا نبي بعدي. وعلى آلي وأصحابي حق الجميدان العظيم. أما بعد ‘yan uwana musulmi mutanen wannan gari mai albarka garin Makurdi a jihar Benue, mutanen wannan zawiya mai albarka zawiyar Maulana Sheikh Usman Bauchi a nan Makurdi da take hannun Malam Baba tare da dukkan zawiyoyi ma duka suna intimai ga Maulana Sheikh Ahmad Tijjani ne zuwa ga Maulana Sheikh Ibrahim Kaula. ‘yan uwa da suka zo daga ko'ina, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘yan uwa mu ce alhamdulillah, mu ƙara cewa alhamdulillah, mu ƙara cewa alhamdulillah. Hakika mun gode Allah kwarai da gaske, kamar da Malam Babu faɗi a mukaddima cewa duk wanda ya samu kansa cikin masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama hakika zabansa Allah yayi, babu wayo babu dabara. Allah yana kyauta iri-iri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yadullahi mal'a la tabiduha sadaqatun alam tarau annahu منذ an khalaqa as-samawati wal ardi yunfiqu an khalaqa as-samawati wal arda yunfiqu alayhinna aw kama qala ma zamana
annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tafin Allah na baiwa a ciki yake da kyauta, a ciki yake da kyauta. Kyauta baya rage abin da yake tafin Allah na baiwa. Ba kwa ganin tun da Allah ya ci sammai bakwai da kasai kyauta ke zubawa ba gajiya, kuma har yanzu bai kare ba. To Allah ya daɗe yana kyauta kuma yana ci gaba ne, kuma ba zai dina ba har gaba da alƙiyama. Amma tun da Allah yake kyauta, bai taɓa kyauta mai girma, mai daraja, mai ɗaukaka kamar shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma a ya zartar a iliminsa, ya zartar a hukuncinsa, ya zartar a iradarsa da kudurarsa, ba zai yi ba. Ba zai yi kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, dan ba ikon yi ba, akwai ikon yi fiye da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma Allah ba zai yi ba. Haka ya riga ya hukunta. To Annabi da ya fi kowa cikin abin da Allah ya bayar, kuma da wanda zai bayar a gaba, da wanda zai bayar har gaba da alƙiyama, mu al'umman musulmi, Allah ya zaɓe mu ya ba mu shi a matsayin namu annabi. Allah na jinjina mana wannan kyauta cikin sutu Ali Imrana, yana ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Allah yana cewa hakika Allah Ubangiji yayi babbar kyauta ma mu'minai. Yaushe ai kyaututtukan da Allah ya ba mu'minai ma mai yawa ne, ko ma wani kyauta da Allah ya babbaci. Amma wannan wace iriyar kyauta ce da Allah ke jinjinawa, ya ce iz ba'asa fihim rasulan, lokacin da ya aiko musu babban manzon nan Allah ya kawo sunan manzo da na kira. Mun sani a ka'idar malaman arabiya na nahu cewa wato suna yakan samu na kira a dalilai da dama. Akwai cewa abokin magana, wato akwai akan yi na kira don a nuna a matsayin ba a san wanda ake magana a kai ba. Akan yi na kira an san shi amma ba a san iya girman abin ba, wato girman abin ya jahilci ga wanda ake yi wa magana. Shi yasa Allah ya nakkara sunan rasulan anan cewa girmansa har Jibrilun da ke kawo sakon shi ma bai san yawan girman Annabi Muhammadu ba. Rasulan wani irin babban manzo, yatlu alaihim ayati, yana biya musu ayoyin Allah na Alqur'ani, wa yuzakkihim, yana tsarkake zuciya, wa yu'allimuhum kitaba wal hikma, yana kawo musu Alqur'ani da sunna. Wa in kanu min qabli fi dalalin mubin. Yan uwa, hakika mutum ya samu kansa a musulmi, masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama, babu kyauta a duniya, babu ita ma a lahira wanda da kai wannan girma, babu. Da za a kaddara Allah zai ba mutum jin daɗi wanda ya kai na aljanna, har ma ya wuce aljanna, amma bai ba shi son manzon Allah ba. Wallahi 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 bai samu komai ba, bai samu ba. Duk da Allah ya haramta aljanna ma maki manzon Allah, ba zai ba shi ba. Kamar yadda ya haramta wuta ga masoyin Annabi matukan ya mutu yana son sa. Alfazazi ya faɗi gaskiya a ishiriniya, yana cewa haramun alaihin naru qalbun ahabbahu rasulun, yana cewa rasulun aminun ma asaqattu rabbahu, ko rasulun karimun ma asaqattu rabbahu. Uiddu li awali qiyamati hubbahu, cewa wuta ta haramta akan zuciyar da ta so Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, matukan ya mutu cikin soyayya. Yan uwa, dole mu gode wa Allah cewa Allah ya zaɓe mu, ya ba mu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sa mana san shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, saboda girmansa, ayoyin da aka nuna a izna bayan aihuwarsa da girmansa, bayan ya iso lokacin aika, babban abin tsoro don ka gane soyayyen Annabi abu ne mai tsada. Allah da jarabawa, Allah abun tsoro.
a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara mutanen Makka a gindin dutsen Safa. Wannan hadisi muttafaqun alaihi ne, Bukhari da Muslim sun rawaita. Abdullahi dan Abbas ke bamu labari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya hau kan dutsen Safa ya taro yana kiran mutanen Makka, ya bani Hashim, ya bani Abdi Manaf, ya bani Ka'ab bin Lu'ay. Suka da zuwa da Muhammadu ya hatifu ala Safa. Muhammadu ke kira, wato shi ke daga muri a kan Safa, ku je mutu. Aka taru aka kewaye dutsen. Ya ce musu, a ra'aytum law akhbartukum anna khaylan musabbihukum anna khaylan tata hadha al-jabal aw inda safi hadha al-jabal musabbihu aw musabbiki antum qalu ma jarabna alayka kadiban qala fa inni nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid. Annabi mai kira da abinci alayhi salatu wassalam bayan sun tare da musu, yanzu da zan ba ku labari, akwai mahana kan dawakai mayaka sun yi muku hikimo a gindin dutsen nan na bayan gari, suna jira su muku asubanci su faɗo ku gari nan su gama da ku. Shin kwa yadda da ni a wannan labari? Sai suka ce masa, ai ma jarabna alaika kadiba, ba mu taɓa ji ka faɗa ba daidai ba. Ma'ana wannan tsari na mantik ko abin da ake kira logic da turanci da annabi ya bi don isar da sako, farko ana so a yi wa mutanen Makka jarabawa kan credentials ɗin manzon Allah, ya suka san shi, su kansu su ba da shaida waye annabi Muhammadu kafin aika su faɗa. Da zan ce me za ku ce, suka ce ba ta faɗin ba daidai ba, ba ku za ka fara yau ga ɗan shekara 40 ba ku taɓa jin kai ƙarya ba, ƙarya ko na zolaya, ko da ka ga ɗan wada ka ce masa malam dogo, ba ka taɓa yi ba. Ka san duk wanda ya ce wada malam dogo bai ma jin yayi ƙarya, yana gani ai wannan zolaya ne kowa sani a ƙasar Hausa. To ko wannan annabi bai taɓa yi ba, ko zolaya in zai raha abin da ne zai faɗa gaskiya ne, yakan yi raha alayhi salatu wassalam, amma ko a rahar baya faɗin a zaurance a zolayen ma ba daidai ba. Misali, wata rana wata tsohuwa ta zo ta same shi alayhi salatu wassalam da sahabbansa, ta ce, ya Rasulullah, udullah an yurkilani janna, ka roƙa mu Allah ya shigar da ni aljanna. Ya ce, la yadkhulul jannata ajuzun. Ya ce, ja tumaki ya hakuri, tsofaffi ba sa shiga aljanna. Ra'ayin kyau. Sai ta fashe da kuka, sai ya ce mata, ya ce musu, abbiruha, ku ba ta labari, ba wai ba za ta shiga bane, sai an maida ta budurwa sannan ta shiga aljanna. Inna an sha lahunna in sha'an faja'an lahunna abukaran urban atraban liya sabi da bi. Kaga nan raha ya mata, abu ne kamar ba zan ce ba na so in yi amfani da kalmar zolaya, wato cikin daɗin rai zai faɗi kalma kamar na wasa na nishaɗi haka, amma a nan ɗin ma gaskiyar zai faɗa. Shi kenan sai ta ji daɗi. A irin wannan wata rana wani ƙaton mutum mai kiba mai tsawo ya zo, yadda ya Rasulullahi za ta yaƙi, ya ce ka nema mun raƙumi mai ƙarfi ƙato, don ka gani ƙaramin raƙumi ba zai iya da ni ba. Annabi ya diga da inna hamiluka ala waladin naka, karka da za mu ɗaura ka kan ɗan raƙuma. Dan ta bayar suna idan ɗan raƙuma zai iya ɗauka na yadda nake na shirgege. A nan zala zai ta zaka to gani ƙaton raƙumi da ba raƙuma ta yi ba. Ba na ƙaton raƙumi ake son bashi ba. A wajen da nuna babban ya zo a nuna ke karka da mu zama ɗaura kan ɗan raƙuma sai ɗauka ko ɗan ƙarami jaririn da raƙuma ta yi ba bai yi ƙarfi ba. Annabi ya ce a sallallahu alaihi wasallama ka to gani kosasshen raƙumi da ba raƙuma ta yi ba, ma'ana babban za a bashi amma ɗan raƙuma kaga raha aka yi, a bashi ma gaskiya za a bai. Irin wannan da dama alaihi salatu wassalam
to kafin maka da kansu suka ba da shaida kan mai tsira da abinci alaihi salatu wasalam cewa ba mu taɓa jin ka faɗi ƙarya ba. Da haka duk abin da ka ba mu labari mun tabbata gaskiya ne, dan Allah sun ba da shaida ko ba su bada ba. Sai ke to ba maganan mahaya ba ne, ba maganan mahara ba ne, ba maganan asubanci su muku ba, ya fi haka haɗari. Abin nan gizo jambun nan ba kai ya fi na mahaya haɗari. Ku sani ni ɗin nan mai gargaɗi ne, Allah ya zo ni gabanin wata azaba mai tsanani ga duk wanda bai karɓa ba. In wa illa nadhirun lakum bayna yadi azabin shadid. Alayhi salatu wassalam sai aka yi shiru kamar ruwa cinye su. Na yi dalilin shirun nan dalili guda biyu. Na farko, wanda ya maganan nan bai taɓa yin ƙarya ba da shaidansu, ba ko zai fara bayan ya zo ɗan shekara 40 ba. Mana abin da faɗa gaskiya ne. Na biyu, zancen baban zance ne, ba a taɓa jinsa a garin Makka ba. Al'umma ce wanda suke da tunzira kauman ma'un zira a ba'un fam gafiruna. Mutanen Makka ba ɗaukar musu mai tsawatarwa mai gargaɗi ya ja musu kunne ba. Rabonsu da annabta a tarihi suke biyawa cewa annabi Ibrahim kakansu ne, annabi Ismailu kakansu ne, ba su taɓa samun annabi bayan nan ba. Litunzira kauman ne ma a ta'un min nazirin min qablika. Mutane ne wanda Allah bai taɓa musu mai gargaɗi ba, da haka wanda ya sa suka jiru su karɓa saboda mai gaskiya ya faɗa, amma ba su jin wannan labarin su ƙi karɓa kuma mai gaskiya ne ba a ƙarya su ma sun faɗa sallallahu alaihi wa sallam. To shi ne wannan abu ya sa wannan abu ya sa sai suka shiru suka rasa na cewa. To a wurin akwai babbansa, wan mahaifinsa, wan mahaifin manzana suna sun Abu Lahabi. Yan uwa duk nan mun sani cewa ɗan uba ne, ko da ƙanin uba ne ma, barazana wan uba. Amma Allah yana so ya babu darasin da har alƙiyama ta tashi ba za mu manta ba akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wan uban kowa ma ubansa ne, amma ana maganin manzo Allah sallallahu to wane uba, wane wan uba, wane kowa ma Annabi Muhammad yake magana. Haka dai wan mahaifinsa ne, sai ga kamar in kowa ya kasa magana shi yana da iya magana, ya daga hannaye guda biyu yana nuna ita inda annabi yake, yana cewa alihaza da autana, yana cewa tabbar laka a'udhu billahi. To daga hannu da nuna wa annabi, kowane mahaifi ne ya daga hannu ya nuna masa hannayen su lalace. Jama'a dan Allah ka duba mu girma annabi. Yanzu a cikin mu kai kana yi kira so nawa kannan mahaifan ka suka nuna ma hannu, suka zungure ka, suka make ka, suka hankali ka, ko suka ma bulala. Ai an yi da yawa ko, kuma haƙƙin su ne, haka ne. Amma in annabi Muhammadu ne, to ko nuna hannu ga janibinsa daga wajen wanda yake a matsayin wan mahaifi, Allah ba zai yare ba saboda girman sa wurin Allah. Ka ji karatun ba, hannaye biyun da ya ɗaga ya nuna su Allah ya duba, hannayen ya duba ce tabbat yada. Da hannu ɗaya ɗaga ya nuna Allah ba zai ce tabbata da ba sai ce tabbat yadu abi lahabi. Da hannu ɗaya nuna sai Allah ce tabbat yadu abi lahabi. Amma da yake biyu nuna wa manzo Allah ya haɗa biyun duka, bai bar ko ɗaya hannu ba, duka hannaye biyu Allah ya haɗe su yace tabbat yada. Hannaye biyu duka sun halaka kan shi ma ya halaka ba, tunda su ne suka nuna ta inda annabi yake. Hannu kan ya taɓa yin nabi in ba mai shi ya ɗaga. To yau an hukunta hannu kafin a hukunta mai hannu, saboda in janibin annabi ne hannu ma hisabin su daban. Dan Allah ya uwa ku, dan Allah ya tambaye ku, man an taɓa mutum ya halaka hannunsa sun saura? Ku ban amsa. Ina yi kiman faɗin hannu ya halaka inda shi ma zai halaka kan? A ce ya halaka ba shi ke karatu ya kare ba, a'a. Dan a gwada maka tun da hannu suka fara laifi su fara halaka sannan jiki ya biyo. Tabbat ya da abila bi sannan shi ma wa tabba shi ma ya halaka.
bayan hannayen sun riga shi. Dama ku duba wannan karatu babba ne. Ma agna anu malu, sannan dukiyarsa da biyo shi. Wa ma kasaba, abin da ya nema da dukiya duk ta biyo shi. Zuwa ina suka bi shi sai su lanara za ta lahabi. Mata mata biyo shi wa a cikin duk aka tattara a matula da biya ba jama'a. Annabi Muhammadu, annabin da ko da wan uba ne ya ɗaga hannu ya nuna masa ranar kwanan hannun ya ƙare, Allah ba zai bari ba. Irin wannan annabi shi ya sa fa fiƙihu ne mai zurfi, ya sa sahabbai suke tsorata suke kiyayewa, tabi'ai suka koya. Imam Malik a masallacin Madina yake bada karatun hadisi, amma ya kai lokacin da ba iya kama sunan manzon Allah wai dan dandanta tun wancan jan kunne. In ya zo kan sunan annabi a sanadin hadisi sai yake an sayi bi hadal qabri sallallahu alaihi wasallam. Daga ma abocin wannan babban kabari, wato annabi Muhammad wanda yake mutan kabari na ba zai fi suna ba. To wannan nuna alkunya da girmama annabi sallallahu alaihi wasallam Qur'ani yazo ya biyar, yace bai yadda mana mu kira sunan annabi da zallan suna ba. Yace cikin suratul nuri, la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ibadikum ba'da. Kar ku yadda ko da wasa ku mai da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda kuke kira sunan junanku, ya Abubakar, ya Umar, ya Usman, ya Ali. A'a, ya Rasulallah, ya Nabiyallah sallallahu alaihi wasallam. Ba dai a faɗi sunansa a ce ya Muhammadu, ko da matansa ne ko ba a yadda ba su kira shi da wannan suna haka. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ɗan uwan an ce Annabi Muhammadu salati ake bar ba shiru ba. Duk wanda ya ji suna annabi ya shiru, to annabi ya ce in an sa shi a wuta a sa can ciki a wutan ma kar a sa shi barci ba. Da haka wanda ya shirya shiga can ciki sai ya shiru an bari sunan manzo Allah. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, wato an haramta wa kowa kama sunansa. Shi za ba ta rawaitar hadisi ko a wajen matansa kaji sun faɗi suna ba, sai dai suke ya Rasulallah, ko matan suke zo su masa magana ba za ta ya Muhammad, ya Rasulallah. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, wannan yasa Allah ba wai mu kadai ya ba mu wannan tarbiyya ba mu kadai ya sa dokar ba, a'a shi kansa subhanahu wata'ala haka ya mai da suna annabi al-Qur'ani. Tare da Allah ya kira suna annabawa guda 25 cikin Qur'ani, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine na 25 a cikin su. Ko annaba kowanne da sunan yanka Allah ke kiransa a kowane cikin Qur'ani, ba da Allah ya sa wani cikin su lakabi ba ko lambarsa ba, a'a in zai kira su da suna za ka je na kira su ya Adamu albihu bi asma'i, ya Nuhu innahu laysa min ahli, ya Hudu ma jitana ya bayyana, ya Salihu arkuta bina marjuwa, ya Ibrahim arid an haza, Yusufu arid an haza, ya Musa inna nabiyuka ala nas, ya Zakariya inna nabiyuka bil ya Yahya kudin kita ya bi kowa, ya Harunu ma mana kai za ta faddalu, ya Dawudu ina da na kalimatan tirabi, ya Isa ibn Maryama an ta gunta din nasu ta gizo mai ilani min dunillah. Wannan sawa'an Allah ne zai kira suna annabi ko Allah na haka ito yadda mutanen suka kira shi. Ka san kafirin Makka suka kira annabi da ya Muhammadu ba, amma Allah zo mai da labarin bai zai ce sun ce ya Muhammadu ba. Kaga in suka ce ya Nuhu kan jadalta na fa aksarta jidalana fatina bi ma ta ina bi da sani, ana da mai da labarin sai ce qalu, kafiran Makka sun ce mene, ya Nuhu kan jadalta na. In sun ce wa annabi Hudu, annabi Salihu,
ya sadu karkun da fina marjuwan, in sun ce ya sadu karkun da fina marjuwan, to haka Allah zai haka to ƙalu ya sadu karkun da fina marjuwan. Idan suka ce ya Shu'aibu ma nafqahu kaseeran mimma taqulu wa inna lanaraka fina da'ifan, haka Allah zai haka to ƙalu ya Shu'aibu ma nafqahu kaseeran mimma taqulu, ƙalu ya Shu'aibu salawatuka ta'muruka an natuka ma yabudu abauna aw an naf'ala fi amwalina ma sha'a innaka antal halimur rashid. Amma suka ce ya Muhammadu, Allah ba zai ce mana alqur'ani ai wa qalu ya Muhammadu ba. Ka taba ji alqur'ani? Sai kai ya ce wa qalu ya ayyuhal ladzi nuzila alayhi dhikr. Dan Allah kai ya kai wannan wanda ake sassaukar Qur'ani. Sannan za su yi bakar magana sai su kaga dan me saboda girma ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya nuna kenan irin girman da Allah ya masa a cikin littafin sai girmama shi, ya nuna cewa wato ya ajiye shi daban da annaba ya ba shi daraja ta wannan wajen kiran suna ke. Idan ka zo wajen magana, Allah ya daure dukkan abin da zai fito baki a nasarar sallallahu Allah ya kira shi wahayi. A cikin suratul najmi Allah yana ba da Allah yana gaya mana cewa bayan ya yi rantsuwa wa najmi za hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wannan ne za hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in wa illa wahyu yuha. Bayan Allah ya rantse da tauraro a lokacin da ya faɗi cewa annabi da ɗai bai taɓa bata ba, da ɗai bata kona don ɓata kala biyu ne. Akwai batar dalal da yake kishiya da huda, akwai batan gawaya da yake kishiya da rushdi. To ko da dalal ɗin ko gawayan annabi bai taɓa ko ɗaya ba. Har alfazar yana cewa alam yuksimin rahmanu bin najmi izawa ala annahu ma dalla qattu wa ma gawa. Ashe ubangiji Allah bai rantsuwa da wannan izawa ba cewa da dai annabi ta bata wa alaihi salatu wasalam. To sai yana faɗin ba wai bata a wa ma yantiqu anil hawa. Bata yana faruwa a aiki, bata yana faruwa a furtawa a baka. To annabi duk abin da ya furta alqur'ani ya bayan da nutqu kurinci domin da larabci alkalamu magana, alhadisu magana, alkhutba magana, alkitab magana, ya dogara wani irin nau'in magana, alkalima magana. Amma idan ka ce yanci alƙawar magana, amma ka ce annutqu to ba magana yake da yana da furci ko ba ma'ana. Misali, in yaro karami na koyon magana yana fa ta ba za a ce ta kallon ba, ba za a ce ta haddasu ba, ba za a ce ya kulu ko ya fito ba, sai a ce yantik bi hurufin mutaqatta, ba na yana furta haruffa kaliyi. Allah bai ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya takallamu an hawa ba, bai ce wa ma ya tahaddasu an hawa ba, bai ce wa ma ya kulu an hawa ba, bai ce a ya ce wa ma yantik annabi furci ko da na tsaki ne ko tsaki yayi da ba son zuciya ba ne wani sallallahu alaihi wa sallam. Wannan yan uwa yana nuna mana girma annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wannan kadai ba, dan ya nuna ba wai bazancen baka kawai ba, wajen aiki kuma ko da hannu annabi ya daga ya yi jiba Allah sai kar da jiba, yadda ya zo cikin sutul amfani
Allah na cewa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama. Ranar yakin Badar 17 ga watan Ramadana, ranar Juma'a, kafiran Makka da sahabban da suka halarci yakin Badar suna kallo Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗibi ƙasa cikin tafin hannunsa mai girma na dama, ya ɗibi kafiran Makka su wajen 1000, ya watsa musu ƙasar, kowanne sai da ƙasar ta shiga idanunsa. Sai ga alƙur'ani ya sauko ya karga wannan cewa wannan ƙasa da Annabi ya watsa, ramaita wa rabbi ma ramaita walakinnaha sifatu jalalin lil jalili zuwa ƙarshen baiti, cewa Allah ya karba cewa ma ramaita iz ramaita, ya so mai ba kai ka watsa ba. Yaushe Allah bai ce kabla an ramaita ko ba da an ramaita, iz ramaita iz azzarfiya, ma'ana lokacin da ka watsa kasan a daidai lokacin ne ba kai ba. Kamar mai tambaya to ya Allah waye watsa, sai ce walakin Allah rama, Allah ne watsa. Jama'a dan Allah ka taɓa ganin irin wannan wani annabi wacce halitta ko mala'ika ce Allah ya girmama, ya ce in mala'ika ya watsa ƙasa Allah ne ya watsa, sai da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yan uwa, Allah bai tsaya na wajen girmama shi ba, Allah ya rantse da zatinsa a cikin suratul Nisa'i wajen shari'a yana ta fala har abada wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Ya Rasulullahi, har abada ba su zama mu'minai ba, sai yaushe? har sai sun maida ka alƙali akan duk abin da ya gudana tsakanin su na rikici, kuma su karbi hukuncin ka karba 100%. Duk wanda ya tafi da kumburi a zuciyarsa dan wutan. Dan Allah jama'a, duk kotun da kaje aka ba shari'a bai ba daɗi ba, kan ina ce in baka ji daɗi a ranka ba ko wani laifi. Amma kotun manzo Allah ba in yanke maka hukuncin kisa ko yanke hannu, dole ka fito cikin murna. In baka yaka ba to bayan an kashe kan kuma wuta zaka. Idan kyanin ne ma haka, in ba ne Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam wa Allah yi wa haka babu. Har Allah ke kiran kotun manzo Allah kotunsa, cewa Allah ke alƙalanci a kotu. Yana cewa idza bi'u ila Allah wa rasulihi yahkum bainahum idza fariqun minhum muridun wa in yakul lahum al-haqqu ya'tu ilayhi mudhinin. Allah ke da a fi qulubihim maradun an tabu an yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu wa ulaika hum zalimun. Cewa in an kira munafukai zuwa kotun Allah da manzansa dan a musu shari'a, sai kaga wani zaki suna bada baya. In suna zuwa da gaskiya, su da kansu ke kawo ƙara kotun manzara suna suna, sai Allah ke tambaya a fi qulubihim maradun. Allah bai tambaya dan bai sani ba, a yana so ya tabbatar su wannan sifofi ne. Shin akwai ciwo ne a zuciyarsu har suke kin zuwa kotun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? An tarbu ko suna shakka ne? An ya kawo kuna ko suna tsoro an ya hifa Allahu alaihi wa sallam? Kun za tsoro Allah da manzansa su musu shari'ar zalunci. Allah ya ce ban kula ya kawo musa duk mai tsaron annabi ya masa zalunci a shari'a, ba ma azzalimi sai shi. Jama'a, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, in kana neman wanda ya fi kowa ilimin duniya da lahira, sunansa annabi Muhammadu. In kana neman wanda ya fi kowa hakuri duniya da lahira, sunan wannan wanda ya fi kowa hakurin annabi Muhammadu. In kana neman wanda ya fi kowa kyan kama duniya da lahira, sunan wanda ya fi kowa kyau din annabi Muhammadu. In kana neman wanda ya fi kowa arziki duniya da lahira, sunan wanda ya fi kowa arziki duniya da lahira, sunansa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. In kana neman wanda ya fi kowa iya jagoranci, sunan wannan jagora annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. In kana neman wanda ya fi kowa jarumta duniya da lahira, sunan jarumi da ya fi da duniya da annabi Muhammadu. Wannan mun ɗauke su ɗaya, mun ɗauki ilimi misali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen ilimi shi yasa ma
Allah bai yadda wani ya koya mar ba, Allah da kansa ya karɓi koyarwa ya koya masa. Dalili shi yasa Allah bai yadda annabi ya dangwala tawada ya rubuta ba, saboda amfanin dangwala tawada dan a rubuta, amfanin rubutawa dan kar a manta, don a koya, amfanin koyo dan kar a manta. In an rubuta a ita biyawa dan kar a manta. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bukatar waɗannan. Imam Bukhari na rawaito mana hadisi cewa cikin kitabul Badr wa'i cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'alij min at-tanzil shiddatan wa kana yuharriku shafatayhi, hadisi Abdullah ibn Abbas. Inda yanzilu Qur'an alaihi, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam in Qur'ani na sauka masa a da farkon lamari yakan yi ta motsawa da bakinsa don yi ta biya abin da ya sauka don kar a manta. Sai alkur'ani ya sauka ce masa daga yau ba bukatar in ana biya masa wahayi ya rika motsa baki don ya haddace abin da aka biya masa. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih, inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi qur'ana summa inna alaina bayana. daga ya rasu Allah ka daina ma motsa harshen ka wajen kai kokari kai ta biya abin da kai saurin haddace abin da ya zo maka nan karka manta. Allah ce na ɗauki nauyin tara Qur'ani da biya shi ma na ɗauki nauyi zan biya. In annabi na biya Qur'ani ba Allah ke biya wa. Bai za ka rana a duk da muke biya maka wa iya Rasulullahi fattabi Qur'ana, ka bi wannan biya wanda muke maka. Suma ina raina bayani. Sannan kuma fassara Qur'ani ma Allah ce na ɗaukar zan fassara. Ke sa tafsirin Qur'ani bai karewa, a kullum sai sababbin ilmomi sun fito, don mai dan Allah ce shi zai fassara, Allah ko bai karewa. Yan uwa ya sauko masa da sanin kudin ko balatansa, za ku koya maka inda ba za ka manta, ka gaba bukatar rubutawa saboda iya. Sannan manzara sallallahu alaihi wasallam ya taba bayan an yi sallar asubahi, kamar da zan bin jama'a ke ba da labari, ya hau mimbari ya fara yi wa sahabbai bayanin tun Allah bai halitta. Ya ce ya ta ba su karatu, ya ta gaya musu har Allah ya fara halitta, har yadda aka yi har azahar ta yi annabi bai sauka ba, sai da azahar ya sauka aka yi alwala aka yi sallah. Ya ci gaba daga inda ya tsaya har zuwa da asar. Ya ci gaba daga bayan la'asar har zuwa magariba. Aka yi sallar magariba ya ɗora har zuwa isha'i. Suka ce wallahi a ran nan sai da ya gama dukkan Allah ya fara halitta har zuwa zamanin da aka yi, har zuwa zamanin mu, har gaba da zamanin mu, har ƴan aljanna shiga aljanna ya mutu su shiga wuta. Duk ya gaya mana a wannan yini guda, hafizahu man hafizahu wa nasiyahu man nasiyahu, wanda ya ɗaga da wanda ya manta ya manta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa a hadisin Anas bin Malik na wato salatul kusufi wanda Bukhari ya kawo, yana gaya mana, Anas yana ce mana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu anan ne ce wallahi ma min shay'in, yana ta musu saluni wa wallahi ma min shay'in lam a'rifu, ma min shay'in lam arahu illa wa qad ra'aytuhu fi maqali hadha hatta al-jannata wan nar wa laqad uhiya ilayya annakum tuftanuna fil qabri kamithli aw kahay'ati fitnati ad-dajjal yuta ahadukum fa yuqalu lahu madha taqulu fi hadha ar-rajul fa amma al-mu'minu aw al-mu'min fa yaqulu hadha muhammadur rasulullah ja'ana bil bayyinati wal huda fa amanna bihi wattaba'na. فأما الكافر أو المنافق يقول لا أدري سمعت الناس يقول شيئا فقلت. هذا كشان حديث من صوني yana cewa a nan zara zara ce ku tambaye ni, rannan yana cikin fishi, ana sai ta hankalin ya tashi rannan, sahabbai kowa ya lullube kansa da mayafi, kowa ya gurnanin kuka yake. Ya ce musu wallahi ba abin da ban sani ba, ban taɓa gani ba, sai da Allah ya nuna mushi a nan inda nake hatta aljanna da wuta. Ya ce abin wayi cewa kudi nan za a jarrabe ku a kabari da tambayoyi yadda zai jarabar ƙarshen zamani irin na dujjal, irin wannan jarabar Allah zai muku.
za a ɗaga ɗayan ku a kabari, duk wanda ya mutu sai an nuna masa ni in ji Annabi Muhammadu, a ce me za ka ce dangane da wannan mutumi? Wato ko ya mutu ko na sallah ko bai yi, sai ya ga Annabi Muhammadu guru-guru sallallahu alaihi wasallam. Me za ka ce dangane da wannan mutumi? Mumini ko mai yaƙini sai ce wannan Muhammadu ke nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo min da bayanai da shari'a billa muka imani shi muka bi shi. Sai mala'ikun tambaya suke masa nan salihan, kwanta ka ci gaba da bacci da kai dama mun san mutumin girki. Fa yuwassa fi qabrihi 70 zira'an aw kama qala, sai a yarwata masa kabarin sa zira'i 70. Sai a canja masa kabarin daga na laka sai ya zama dausayin aljanna. Kafin a masa hakan ma sai an juyar da shi a ce duba nan, a nuna masa gidan wuta. Shi muminin ya ga wuta tana ci farfar, a ce ka ga nan da nan shi ne gidanka, amma tun da ka gane manzan Allah to an fasa kai ka wannan gidan, ba za a sa ka wuta ba. Jama'a Allah ya sanar da mu manzan Allah. Shi yasa salatin jawara take karewa da sallallahu alaihi wa alihi salatan tu'arrifuna biha iya. Albarka wannan salati Allah ka san da mu waye Annabi Muhammadu. Sai a ce masa to kaga wannan gidan nan tudanin da gidan ka, amma yanzu an fasa jiyo nan ta dama, sai an masa gidan aljanna, ce kaga nan inda ake ta annashuwa da kayan abinci da mata da komai, yanzu nan ne gidan ka. To ka san ko ba a nuna masa aljanna ba, a nuna masa wuta ce an fasa kona shi, ai kabarin ma ya isa aljanna ko? Tunda ba mai addu'a ya mutu gaban dan wuta, yana so ya mutu ma ya daina jin zafin wutar. To kaga sai ya nuna masa aljanna, sai a ce ya kwanta. Shi kuma kafiri ko munafiki ya nuna masa manzara sassa ce ka san wannan mutumi, ba za a ce masa wannan annabi ba, kada ba isa ta amsa. Sai ce a bai san shi ba, ko ya taba ganin sa ba zai gane shi ba. Shi dai ya ji mutane suna magana ya faɗa, ma'ana bai yadda shi annabi ba ne, shi yasa zuciyar ta kasa gane shi ba. Manzala sallallahu alaihi wasallam shi kuma sai ya juyar da shi a nuna masa gidansa na aljanna, a ce ka ga can da nan za a kai ka, amma tun da baka gane Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam an fasa. Shi ko ka koma kai wutar ba, kabarin ma ya isa wuta. Ko da miliyan 500 aka ce an baka yau da safe, ka haizar su gobe aka ce an fasa, ai duk garin nan ba da kai ka bakin ciki ko? To su mutane da kai su bakin cikin nawa aka raba musu ko kobo, amma ka gama kasafa miliyan 500 a zuciyarka, kai gari yawa a ce maka an fasa, ba kai za ba ko naira 5 ba ba ka. Ai ka koma a daure ka ba wanda da kai ka bakin ciki a garin. To shi ma bayan ya ga aljanna ce an fasa, ba za a bashi ba. Da ya ga aljanna an zuci wuta ce yanzu nan za a kai ka. Dan me saboda bai gane Annabi Muhammadu. Da Annabi yake jarraba imanin mutum ko Allah yana sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai a matse masa kabarinsa, a dake shi har sai karar ma duk dabbobi suna jin ban da mutane. Amma kabarin sai yace har sai haka karisa hatta taktarifa adla'u, har sai kasu haka karisa sun shige juna haka, saboda ba tsohon kabarin. Allah ya kiyaye. Ai ta masa azaba ko an nuna masa gidansa na wuta. To yan uwa, wannan shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan kamar yadda na faɗa, ya fi kowa hankali duniya da lahira. Wata rana wani Bayahudi a Madina, malamin Yahudawa ana jin Zaid ibn Sa'ya, ya karanta a Taura cewa manzara sallallahu alaihi gurgurdan yawan kokarin fusata shi da kai gurgurdan yawan hankali sai zai karu. Ka san kowa ka so ka fusata zai wuya cewa kana so ka fusata mutum ka kasa, yana da wahala. Haka ne? Amma ya da zalazala yadda duk kai yunkura wajen fusata shi gurgurdan da kaburinsa ke karuwa. To shi ne
wannan bai wuce ce duk su kofin da annabi sallallahu alaihi wasallam aka faɗi a taura yana da su ya gani saura wannan sifan zai gwada ya yi ta kokari harkar ciniki ya shiga tsakaninsa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kai ga ya tambayi an karbi bashin hatsinsa da aka karba sha'ir sai lokacin biya an sa ranar da za a biya to kafin ranar biyan ta zo wannan bai hude ya fasar ranar ba ta zo ba daman don tsokana ya zai sama na sallallahu alaihi wasallama ya fara fada ya kama mayafin wuyan manzan Allah ya da wuce shaki ka biya ni bashi na ka biya ni daman ku jikokin Abdulmuttalib mutane ne inda kun kawo mutul mutane ne masu taurin bashi ba kwason biyan bashi kaga da bakar magana sai na wani ya zai takobi da ya zo na bari tun da markai in ya ga can ya faɗa a nan da zai ce kuma ni ke mun nasiya in duka biyan bashi shi ko ka masa nasiya in zai fi saman bashi ba haka ake da fi sama haka ka je da shi wajen Bilal ya biya shi bashin hatsinsa ya ƙara masa ma da mudu don na ga da kaza da takobi kara zana shi wannan ladan wato damage ne za a biya shi damage tsorata shi da ake kaga wannan concept na biyan damage ma annabi ya kawo shi alaihi salatu wasalam sai da suka je aka biya shi sai ya ce Umaru ka gane ni ya ce a ban gane kawai sai ce ai ni ne zai tunu sa'aya ya ce zai tunu sa'aya malami ya ce amma ilimin ka bai amfani ba yadda ka malamin yahudawa ka yi karatu da irin wanda ake na jahilci da kuma wallahi da gangan ne ya ce me yasa ke na karanta sifofi sani a taura an ce gurgurun yunkurawa wajen bata masa da gurgurun hakudansa na ce bari gwada sai ga shi kuwa ya tabbata ka da haka na shaida a shaɗu an la'ila ila da shaɗu na Muhammad Rasulullah sai musulunta to jama'a irin wannan haƙuri ya wuce iyaka manzala sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa jarumta lokacin da ake ganin sahabbai waɗanda suke jarumta ciki a muhajirai ana faɗi sai na Ali na Abi Talib wajen jarumtan yaƙi al-Ansaru ana faɗi Bara'u dan Malik har ma sai na Umaru ya hana a bashi kwamandan yaƙi don ya tafi da jama'a ba su dawo da rai ba shi ba nasara yake nema ba shahada yake nema majzubi ne iya kuruwa ya ce Allah ya jagoranci mutane to ba mai dawa da rai sai Umar ya ce a daina bashi cutar yaƙi a rika sa shi karkashin wani komanda da zai bashi umarni ya karba to har jarumtar sunan kowannen su na faɗi Aliyu ya faɗa Bara'u ya faɗa cewa kunna iza hamiyar wadisu washaddal harbu اتقينا برسول الله صلى الله عليه وسلم فما كان أحد منا أقرب إلى العدو منه أنا ce mana jarumai kace wallahi idan daga ya daga wuri yayi wuri wallahi annabi muke sawa a gaba sallallahu alaihi wasallam lalle a bayansa dan mu kwaci rayukan ba wanda ya kai shi kusa da tsoron magiya a lokacin sai wuri ya daidai da muke fitowa mu ci gaba annabi Muhammadu ke sallallahu alaihi wasallam ba wannan kadai ba a yakin Hunayn sahabbai sun je fito Makka su mutum 10,000 da suka shiga Makka ijara shekara 8 cikin watan azumi annabi sallallahu alaihi wasallam shiga yana cewa alhamdulillahi wahda anjaza wa'ada wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda la shay'a qablahu wa la shay'a ba'da godiya ta tabbata ga Allah shi kadai ya cika alƙawarin da ya ba masa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tarwata rundunar kafirai Allah ce na farko da farko da bai da farko ne na kashin da ƙarshe da bai da ƙarshe
da aka tumbuke gumakan Ka'aba guda 360 gunki a ɗakin Ka'aba. Annabi ya tumbuke su an wanke ɗakin. An tsarkake ɗakin da ja al-haqq wa zaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Ina ta ja al-haqq wa ma yubtil al-batil wa ma yubtil. Aka samu ƙarin mutum 2000 a Makka suka biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu su ba su musulunta ba. Annabi ya ji labari sallallahu alaihi wasallam mutanen Hawazi sun taru a Hunayn za su yaƙe shi. Da ya je wajen alaihi salatu wasallam kan sahabbai suka fito da zuwa kan su 12,000 suka ce kai yau dai kawo landu global yau min killatin ba dai a ci mu don muna yan kaɗan ba saboda sun ga yakin badar su 313 yakin Uhud su 1000 ne Abdullahi Uban ya kwashe 300 da wani abu ya zama ba su wuce 700 ba yakin Kandar ba su wuce 4000 ba ya kowanne yaki ba sa wuce wannan yau su 12,000 kan yau kan ba dai a ci su don suna yan kaɗan ba to ka san Allah da kishi musamman ma jama'an da Allah ya fi so inda Annabi Muhammad yake Allah ya fi kishi waɗannan Allah sai ce da duk da dama da yawa kuke ci da wani ba koyi suna zuwa filin yakin kawai sai suka ji wani kibo daga ko'ina mutum 12,000 na haka aka tarwatsa gaba ɗaya waɗanda suka rage tare da manzo sallallahu ba su da mutum 10 ba Annabi kuma yana nufin inda kibo ɗin ke fitowa jama'a na gudu shi yana ta nufin inda arnan suke yana cewa annan nabiyyu la kadhib annabnu abdul muttalib annan nabiyyu la kadhib annabnu abdul muttalib ni ne annabi ba ƙarya ba ni ne dan abdul muttalib to anan sai a anan sura sura yana cewa anan nabiyyu la kadhib annabnu abdul muttalib ni ne annabi ba ƙarya ba ni ne da abdul muttalib alaihi salatu wassalam anan sai ya tabbatar rundunar kafirai shi kaɗansa alaihi salatu wassalam haka ya rubuta suka wani suka gudu mawalamu shekar islam wasu adadin da nan yana faɗi cewa ويوم هنين فرق الجيش ودعوا أن النبي كان المصطفى ومهدد لا إله إلا الله لا إله إلا فأتى أبا سفيان مئة ناقة وصفوان حتى زار بمن تقربوا لا إله إلا الله لا إله ومالك والعباس أقرب منهم وألقى تميل أباء فأرهبوا لا إله إلا الله لا إله إلا الله فكل لهم لابن حرب وإنما يغيرني من أزول الموظف لا إله إلا الله لا إله إلا الله شو نجوا ويوم هنين رانا هنيني annabi shi kaɗansa ya tarwatsa rundunar arna rundunar da ya koyi mutum 12,000 amma shi kaɗai tarwatsa rundunar ba shi kaɗai ba taimakon wani yana cewa ni ne a nan na bi ƙalar mustafa wawo mun bayan da a nan na biyu da kalli a nan abin kalli cikin fushi ya ce kankace mene ya tarwatsa su sun gudu sun bar ganiman da raƙumansu da dabbobi tumaki da awaki ba iyaka annabi ce Abbas ya kira sahabbai su dawo ya ɗaga murya Abbas yana da amon murya da ya kira su an ce in ya ɗaga murya a Makka har duwatsun Makka na amsawa da haka da ya kira su da ke lawan sai suka dawo
a wurin an za su rai ita rakumi ya zama baya ba Abu Sufyan na harbin rakumi 100, ya ba Safwan rakumi 100, ya ba Alqama rakumi 100, ya ba wa Abbas dan Mirdas rakumi 100, ya ba Abbas ibn Abdul Muttalib ma, ya ba wa yace ku ga wa Malik ibn Auf na masa alƙawari in ya zai musulunta za a maida masa da duk abinsa da aka ci a yaƙi kuma zan ƙara masa da kyautar rakumi ɗaya. Da ya ga wannan albishir Malik ibn Auf ya zo da sauri ya nuna duk abubuwansu da ya zama a yaƙi aka ci aka maida masa, annabi ya ƙara masa da kyautar rakumi ɗaya. Ai yana gani haka shi ma sai dama kunne ya fara yin na alfazari ya fara kirari yana cewa ما إن رأيت ولا زريت بمثله في الناس كلهم كمثل محمد. yake tun da nake ban taɓa gani ban taɓa jin irin Muhammadu. Mu zo da niyan za mu kashe ka a ce sakamakon mu raƙumi 100 to wanda ya zo da niyan kashe ka nawa za ka bar shi? Mu mun kisa ya kawo mun zo da niyan daga yau ba ka ba addinin da ya zama tarihi, amma sakamakon mu ba za mu ƙara talauci ba. Wanda zai a kankama ko talauci ba zai ƙara, wanda ya zo kai shi ka kuma ba in ba annabi ba ina irin wannan. Sai ma ne gaskiya ne ba a duniya ba har ana yin abawu irin annabi Muhammad. To wannan shi ne yasa radiyallahu ta'ala anhu ya musulunta aka ba shi kuma rakumi 100. Alqur'ani na biya mana da kan nasarakumullahu fi mawatin kathiratin cikin suratul tauba. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم هنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين ثم أنزل سكينة على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جبريل الذكر وأنزل الذين كفروا وذلك ذلك الكافرين. cewa hakika Allah ta mutu a wurare ya daban-daban musamman ranar wane ne in ji Allah lokacin da kuka ga yawan ku ya birge ku ga kudu ku sha biyu yau bai muku amfani komai ba kasa da muku kunci har yau yalwantar nan kuka biya ko gudu har wani sahabi yana biya wa wani tabi alqur'ani yana koya wurin sa ka san su zuwa koyon karatu da tafsiri ne da tabi ya zo sun mawallai ta kurkuri ya ce akar hukun na gana alqur'ani ya ce gugul abu ne ya ce Allah ya hudu gaskiya gugul abu ne a tun da shi sahabi da shi aka hudu shi ma wani ayat da yake biya wani tabi da shi aka yi da ji Allah bai ga gabo guda wani amma wallahi annabi saka inda kuke gudo wannan yarba sallallahu alaihi wasallam. To yawa wannan jarumta ke ne da annabi sallallahu alaihi wasallama da aka gama raba wannan rakuma mutanen Madina bayan Allah an raba ba su samu ba sai suna cewa ayya kaga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da zumunci ya ga mutanen Makka ya raba musu guba ba ruwa sadun da ba da daidai da kai kunkuri bayan gidan annabi ba shi da munafiki ku bari ni zan je ga mar kai ce yace ya Rasulullahi mutanen ba su ji daɗi ba an raba gani wannan ba samu bai annabi zai ce aina anta min zakira sa na jira ai mutane ga kai ne rai kai ce ya Rasulullahi ma ana illa rajulun min qawmi wallahi ma ra'ayi da jin a iman ai in ka ga likita kar ka bar ƙarya ga ya mar ciwon da ke damun kai ma tiyata ya cire kawai amma mun likita kai kai ta ba kuma lafiya kar za ka mutu da ciwo annabi wani likita ita wallahi ma ra'ayi da jin yake tara mu mutanen naka sai ne tara su a wani wuri zallan lansaru a ne san sai da ba mutanen Madina dan na daure zukatan mutanen Makka na daure imanin su da ƴan dabbobi ko na bar ku da imanin ku dan naga imanin ku na da karfi shi na da taba ku alam ajirkum dullanan fa'alakum Allahu bi alam ajirkum alatan fa'alakum Allahu bi alam ajirkum furqatan fa'alafa Allahu bainakum bi suna cewa Allahu wa rasuluhu amanu wa afdal ya rasulullah ashe ban same ku a bace ba Allah shi da ku dai suka ce gaskiya ne su wannan
ban same ku talaka ba ku da komai Allah su taku da ni ba ku da wallahi haka ne ya zo ban same ku kan ku a kuna da kishin juna Allah ya suru da ku da shi kace haka ne ya zo a tazar zai ya zata yi wani a cikin su bero ni imani ya ji a rasa a yo shi wani da yake ta mana gori ya manta shi ma mutane da mutane maka su kori mu gaba shi sosai to wai kan wani ya tuna haka ya zama dan wuta ka duba rama ya jama zan Allah dan da ya tuna haka ya zama dan wuta gudun haka sai annabi ya ga zai yana murmushi da alamu jibu ne ya ina da ku gori kuna jiru kuma an zauna kuka ja ba san da bi mana jibu ga yana su zauna da za mu baka ai babu da shi yace wallahi laushi tun la ajabtum wa sujjatum da ku sai kuma an samu mutum a cikin kuma gaskiya yace me za ke yace kuma sai ku ce alanta dina dalila ku awai na alanta din wa ne mutum ba nan ka zo mana ba nan wane wa zai iya faɗi mana ba sai Muhammadu ba da zai ce musu mutanen Madina yanzu don Allah a zo a yi rabo a ba mutane raƙuma da tumaki su zargiya ku ɗauki annabi ɗan gurin ku tafi da shi gida wa ya fi samun rabo wallahi ba su ba shi amsa ba sai suka fashe da kuka suka ce rabina bi rasulillahi isman wa hazza araba annabi ya zama rabon mu a kasa annabi ya zama kasan wallahi mu yayi ai jama'a ko kuwa ka ba mu ai kowa ma ka ba shi wannan ai yayi mu ma mun faɗa mun ce rabina bi rasulillahi isman wa hazza sai ce musu lauran hijratu da kuntin ra'amin a ni kaina annabi Muhammad ba da hijira ba da ni ba zan sani law sarakan nasu wadiyan wa sarakan asara da la saraktu wadiyan asai da mu ya su don wadi da sa so nan wallahi wadi da sabu da Allahumma kibil asai wa abna asai wa abna asai to ana wurin annabi ya bar su sallallahu alaihi wasallama cikin wannan yanayi na farin ciki yan uwa kaga kaɗan da ci da to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wannan kanai ba akwai hadisin Abu na ƙaraji da aka ji a Madina cewa wata an jori ƙaraji a Madina a bayan gari kafin jama'a suka fito abu da kansu an kama ba sai suka gane sannan yana dawowa ta wuri da ake jin ƙara suka yana ya hau kan dokin Abu Lala dokin ko sirki ba saboda sauri can sai gaji ya dawo suka tambaya ce su dan tura rogar ku damu a ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wajen kyauta ba a taɓa mai kyauta irin sa ba gashi na biya muku na hunin da shi makiya ma wa hafta ilan adayi wa kullu yafrahu ana raba kai ya suna makiya kike raba su suna tsalle suna murna wajen albarka a nan zanzar a lokacin da ya sauka a Madina gari ne gari da yawan kwazazzabai da macizai da yawan zazzabi a nobin zazzabi ba wanda bai zazzabi a Madina ba a yi hijira in banda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har Abubakar yayi har Bilal ga hadisi sai da Aisha ta je gaida babanta Abubakar da Bilal ibn Rabah suna fama da zazzabi na nobin Madina sai babanta ya abin kai masu ba ta ya abin yace yana amsa mata da waka cewa kullu mri'in musaffahu fi alihi wal mautu addabidu bi shirakin ali duk mutum in ga ya barka da safe a kowace safe ma da kika ce wai a nawa ya gari to fa ya wayi gari ne a lokacin da ko a gida ya kwana kuwa ya wayi gari ne a yanayin da mutuwa ta fi kusa da shi akan hancin takalminsa ta ce Bilal ya ka kara ji da jiki Bilal yana ba ta amsa da waka shi ma a ya laita ni har abitan da lailatar biwadi yana cewa ina ma a ce zan samu koda kwana ɗaya in je yi a Makka Bilal da ake ta zuwa wutar Makka amma yau yana kewan Makka saboda zafin zazzabi haka annabi ya addu'a yau ba garin da yake Madina lafiya ba garin da yake Madina daji Madina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yan uwa har yanzu ana fama da fari ruwa a Madina a Rasulul Malik
radiyallahu ta'ala ya rawaito mana cewa lokacin da aka yi hijira Madina akwai farin ruwa matuƙa an samu fari, amma da yake annabi sallallahu alaihi annabin albarka ne, yana kan mimbarin sa ranar juma'a, balarabin kawai zai ce masa ya rasulullahi wallahi fari ya dame mu a garin nan saboda tsaban fari, dabbobi mutum suna kukan kishi har sun gaji sun daina, jariran ku in sun jawo nono suna shan nono wajen uwayensu saboda nono ya kare har jini ke fito. Yana waka yana cewa وليس لنا إلا إليك فرارنا وليس يفر الناس إلا إلى الرسل يا رسول الله ba inda za mu gudu mu je sai wurinka, dama ina za a gudu a waje banda wurin manzanni. Annabi ce ayya da Abu Talib na da rai ya ji wannan waƙar naka da abin ya faranta masa. Allah ba ya tuna da waƙar da Abu Talib ya wuce a Makka, sai ta ya bi ya ce zo na gari shi dan Abu Talib din ya rera waƙar wajen kusan baiti 80 yana cewa a ciki ولسنا وبيت الله نرضي محمدا ولما ندائم حوله وننابه ونسلم حتى نصرع حوله ونزهر عن أبنائنا والحلائل وأبيض يستسقى الجمال بوجهه ثمار اليتامى إسمة للأرامل يرد بالولاك من آل هاشم فهم عنده بنعمة وفوائد. yana cewa wallahi ya rasulullahi ba za mu taɓa miƙa ka a kashe ba yadda mutanen Makka suka nema, sai mun yi sari'in sara soki in soka da su. Yana cewa ai sai sun kashe mu manta da mata ne ya zanen su so inda kai yadda haba mutanen Makka in ba ga yake da baka ba ne baka bana. Muhammadu nan ba tun yana jariri da ji Abu Talib ya ce in an rasa ruwa a Makka ba shi muke daga a kofar Ka'aba ba ma cewa Allah komai da mun daga fiskarsa yana jariri muka nuna sama kawai sai hadiri ya haɗe sai a tsinke da ruwa. Shi ne ƙarshen addu'a da muke za mu roƙi ruwa. Yanzu da ba ku shi kashe aka rasa ruwa wata da wani za ku roƙi ruwa. To ya musu irin wannan yana ce musu wa abu timanin yatama mafakan marayu ismatu lil arabi kariya ga gwagwarin mata. To anan zara zai daga hannunsa mai girma a kan mimbari ya yi addu'a kafin ya sauke hannun nan hadiri ya yi baki irin kan ya san wani tsinke da ruwan sama. Ruwa ake tun wannan juma'a ba daga biki ba ɗagaitawa tun nan da ruwan ya zubo kamar da bakin ƙwarya bai rabu ko da kaɗan ba har dare har wace gari asabar. Ladi ruwa ake ba tsayawa, litinin talata laraba alamis juma'a ta da ruwa bai tsagaita ba ko da rage ba. Da aka wa mimbari balaraben nan ya zo ce ya zo layi wancan mako ni na zo na roƙon ruwa na ce rashin ruwa zai kashe yau kuma ruwan ne zai kashe. A nan zana zana ya hau kan mimbari na gari da Allahumma hawalaina la alaina Allah kamar da ruwan ya farko ba kuma kan mu yanzu kan kan duwatsu da sauran kwari da wurare gefen Madina. To kaga annabi bai bi kowa albarka duniya da lahira. Lokacin da aka je Hudaybiya an rasa ruwa da za a alwala ko a ci abinci ko a sha daki. Aka ga ya zo da ruwan da ke alwala da shi na ba zai kare iya ruwan da muke da shi kenan duk yawan mu anan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ku kawo wani abu daro na zuba ruwa suka kawo abin tarar ruwa. Ya juya da ragowa a hannun nasu akan yatsunsa masu albarka. Yatsun da suka yi ta kulkular da ruwa har sai da ya cika ya shayar da mutum 400 da raƙumansu. An tabbai Jabir ɗan Abdullahi cikin hadisi Imam Muslim ku nawa ne? Ya ce mu 400 zuwa 500, amma wallahi mu 100 ne ma ruwan zai ishe.
lemu da raƙuma mu kasar raƙumi ba yana da wani nutsa kuma wajen ɓoye ruwa a cikinsa wanda sai wata shida bai nemi ruwa ba to ka ga ɗabar ruwa irin na raƙumi amma dukkan da raƙuma suka ja suka koshi ruwan bai ƙare ba a dai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam irin wannan albarka ta ruwan irin ta ta bai sa ta buka bayan wani da aka yi ta buka nan manyan shi ruwa aka zuba a hannunsa ya tsuntsu ba zubar da ruwa aka sha ga koshi manzana sallallahu alaihi wasallam idan ka lura duk kalubalen da kafiran baka suka masa alƙur'ani in kai annabi ne ka keta mana hanyoyin kwanan garin maka ai da ba mu da ruwa a garin hatta tufajjar na min al-ardi yanbu'a aw yakuna ka jannatu min nakhil wa inabin wa tufajjar ana gilala tafsir aw in sama ka wanda kiso aw da bigala wanda ke aw yakuna ka baytin min zukurmi aw da qadis sana wa lam tu'mina bi ruqiyika hatta tunzila alaina kitaban yaqul subhana rabbi har kuntu illa bashar rasula suna da ƙarin faransu alaihi salatu wasallam in kai annabi ne ka keta mana hanyar ruwa maka dan Allah waɗanda suka je makka a cikin su amsa mu kun taɓa gani gari da yawan famfuna ga makka famfo na ruwa ba na sunan kare ba na ruwa ko ina hamma wuraren ruwa da Allah akwai ya ko babu haka ne ko ba ka bane ka ta ga ga mutum da miliyan biyar so ka gari amma baka ji ruwa ya ragu na yawan garin ba kaga da suka ce ba za su tuna da shi ba sai ruwa ya keto garin ga ruwa a sai ka mana gonaki na inabi da dabino da kayan marmari yanzu akwai gari da kai muka shiga da abincin kayan marmari duk ɗan itacen da ba ɗan itace a maka bai da sini bai da lokaci za ka ga mangoro ya nuna ka ga lemo ya nuna a lokaci guda a yan itace da ba su haka sai ka gansu a lokaci guda sun zama bozo ga suna saboda mutanen maka sun nemi Allah ya kawo ba sun tafi suna lahira sun tafi da wuri da sun jira da sun ci kayan marmari sun koshi in kai annabi ne mu ga kana da gidan gwal baitul min zukurri dan Allah akwai gidan da ya sha kwallon gwal kamar gidan annabi Muhammadu a Madina sallallahu alaihi wasallam akwai to kaga ga gidan gwal suna ne suna tambaya annabi Muhammadu ya sallallahu alaihi wasallam a wannan wato kaɗan daga cikin kyaututtuka kenan in za a fi yawan kyauta da annabi sallallahu alaihi wasallam wato a baiwa na albarka Jabiru dan Abdullahi yana cewa lokacin da aka yi yaƙin tonon ganuwa na Kandar abinci ya sa matarsa ta girka abinci Alhaji Ibn Kasir yana kawo mana cikin littafin sana bidaya wa nihaya cewa Jabiru ya sa an yi abinci na mutum ɗaya da abincin ya ce ya ga anisa suna ya daɗe a waje ana fama kamar ba ci abinci ba a girka abinci ko matar ta girka wa anisa su abinci ko da na mutum ɗaya annabi ya zo ya ce ko matar ta girka shahir ne dama ta yanka dabba aka dan samu aka soya aka haɗa abincin to abincin ba zai ce mutum ɗaya zuwa biyu ba ne sai ya zai ga anisa sa kunne cewa matarsa ta shiga abinci an jima na rago za ta tashi a ji abinci da aka zo tashi annabi ya miƙe kowa ya miƙe aka biyo manzan Allah mutane wajen kusan 3,000 aka zo Jabiru ya ce wa matan to yau ban kunya ba zai kama mu ta ce menene ta ce masa bayan na ci ka zo da annabi shi kaɗai miki to ya zo da jama'a duka ya na iya a yanzu nazar da aka shigo aka zauna sai ya ce an ce mutane na mutum 10 su rika shigowa suna ci abinci suna bila duka wurin ba zai ɗauki duka mutane ba haka aka yi abincin mutum 10 su ci su tashi har mutane dubbai suka ci suka goshi kuma abincin bai kare ba da suka gama ci abincin mutum ɗaya Jabiru ma wanne ya ci da iyalansa shekara da shekaru ƙarshe bacewa ya ba wai karewa yi ba annan bai taɓa badawa ya kare ba ya taɓa ɗaukar gari shi ya ba wani cikin sahabbansa mutumin bai ƙara awo ba kullum wannan abinci yake ta hannu mazo gani mutumin nan bai awo ana tarewa gidansa a biya ci abincin rana shi ma ko bai ƙyashi haka dai ya sa abincin ba zai kare ba Imam Ahmad ibn Hanbal yana rawaito mana hadisi Abu Hurairah ya ce na kai mata dabino na ce so na ga musu addu'a da musu albarka dai mu addu'a ce ka zuba a cikin dalitar amma kar ka sassake kai sana ma shi kana zaro Abu Hurairah ya ce haka ya zauna har iya tsawon rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ragowar shekara 3 da ya rage annabi a duniya sallallahu alaihi wasallam Abubakar ya wuce shekara 2 da 3 har yanzu Abu Hurairah daga wannan dabino yake ci
bai ƙara awon abinci ba ya je aure ya fita da wannan dabino yake ci dabino na ƙoshi a lalitar sa ba a rataye ba amma kullum shi yake ci bai ragu ba Umar ya hau shekara 10 a burin na cikin dabino nan bai ƙare har aka kashe Umaru. Usman ya hau shekara 11 da wata 10 da kwana 24 wajen kashe Usmanu tana rataye a jikinsa ko kuwa da yan tawaye masu kashe Usmanu a nan lalita ta barka. Kina gore ce ba zai manta da bakin ciki guda 3 ba rasul manzo sallallahu alaihi wasallam kashe Usman da mata wannan lalita. Da yan uwa Annabi Muhammadu ke. Shi yasa kaga duk lokacin da wani ya gwada abin shugaba ko mace ta gwada abin da shugaba sai ka ji miji a cikin ka san mata ba su annabi ya bako ba su lokacin shugaba ya wuce gaskiya lokacin shugaba babu kuma zuwa nan sarrafa kai shugaban ka dan Imam Muslim a cikin aljadu sai na sai ya rawaito mana hadisin waɗansu larabawa da suka zo guda biyu Madina hijira zazzabin nan da ya kama su ɗaya cikin su ya kasa hakuri sai ya samu irin wukan nan da ake yin abun tsiba na ƙashi cikin dare zazzabi ya dame shi ya gaji ya kasa ku sai ya yanka hannayensa guda biyu da shi jini ya zuba kafin asubahi sai ya mutu da aka kwana biyu sai ɗan wannan sai mafarki shi sai ya gaji ya mai kyau amma nan gasa da wata bindin ita wata na biya ce Allah ya mun gafara saboda na yi kira na dawo gari annabi sai ta ya na gani na ga da bindin ya ce a sha akai wannan ka kai ka bata wa kanka ba za mu biya rama ba da mutum ya barka sai zai gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya gabanin da ake ci annabi ya daga hannayensa masu girma ce Allahumma wa yadayhi fafir Allah hannaye biyu ma ka hada da su ga musu gaba sai ga shi wani dare ya dawo annabi sallallahu alaihi wasallam da mutum ya yi bacci sai ga dan uwan nasa hannayen wasai an cire bandejin sun warke jama'a ka taɓa mutum sauka na irin da matsala wai a ce daga nan duniya an warware ta in banda ne Muhammadu wanda ya zana da wani ga ya kuma iso ai amma da ke annabi da ta ga sai addu'a Allah ya yi da yin wannan da dama za mu je a nan in akwai tambayi mu amsa kafin mu dora insha Allah akwai wani wanda yake da tambaya ko wanda zai karbi wazifa wani da bai karba ba wanda bai karbi jana ba da Allah ya kokari ya karba ina ba da shawara istighfari zata la ilaha illallah arzikin lahira ne istighfari maganin zunubi abin da zai cuci musu na lahira babu kuma zunubi da kayan istighfari Allah zai yi sanada da sassurar maganin sanada da da wuri a lahira la ilaha illallah ko ita kan cika da imani duk wanda bai faɗe ta ba dan wuta ne ba ta gani mutum ta faɗi ba to kaga mutum ya yi wa kansa wato tanadin lahiran kenan za ka duk wanda bai karɓa mai kokari ya karɓa akwai mai tambaya na akwai tambaya da zana zai akwai tambaya amma da kuma yana cewa Allah ya maka malam tambaya na shi ne malaika Azra'ilu shi ne mai karɓar rayukan mutane gaba daya shin waye mai karɓar rayukan dabbobi ai Azra'ilu ba ce wai mutane kawai ke karɓar rai ba har yan wasa mala'ikun ajalin su yanzu shi zai karɓi ransu in farantana kuma dabbobi in banda Jibrilu alaihi salam shi kaɗai ne Azra'ilu ba zai karɓi ransa kai ne ba Allah zai karɓi ran ya ce ya migo ya ce ya sujjada ransa ya zo tun da Azra'ilu sai ya riga ma Jibrilu da su sai wa kuma wai shin akwai hadisin da ya nuna kafin wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawo alƙalami da tawada ya rubuta abin da ba za a manta ba sai Umar ya ce sai na Umar ya ce ba za a kawo ba
zafin ciwo ne bai inganci hadisi ina kai. akwai hadisi amma ba haka yake bayan da aka jirgita shi ba. Imam Bukhari ya rawaito hadisi a kitabul wasaya, ya rawaito shi a wurare da ya rawaito a kitabul ilmi kafin kitabul wasaya, kitabul ilmi tun da ya gaje kitabul fajr wahi sai kaje kitabul ilmi a cikin kitabul ya kawo a wurare da dama Bukhari. Shi wannan hadisi manzala sallallahu alaihi wasallama lokacin saura kwana hudu ya bar duniya ranar alhamis ke wanda daga alhamis sai juma'a sai asabar sai ladi ran litinin Allah zai karbi ransa. To ranar alhamis din ibn Abbas shi aka rubuta hadisi sai ya ce a tadruna yawmal khamis ko kusan ranar alhamis in an ce ba sai sai fashe da kuka yace ranar da ciwon manzala ya tsanani. To a ranar alaihi salatu wasalam yana kwanci sai ya ce musu a ɗaituni bi da wati a wata riwaya ba katibin aktibu lakum ma lan tadillu ba biya kuma kalin ma zamana ku zo min da tawada da kafada lokacin ana rubutu da kafada akan kafadar rakumi ko wani abu ko kuma a wata riwaya kuma da akan fata kawo fata da tawada sai rubuta musu abin da ba za su manta abin da ba za su bata ba yake ba su bata ba bana. To a lokacin sai waɗanda suke cikin ɗaki da a ɗakin zari alaihi salatu wassalam ya kuma kwanci a cikin tsananin zafin jinya. To a ciki sai aka rabu biyu wanda suka ce a je a kawo su ko suka tarusa yawon ciwon da annabi ke fama da shi ba wai suke zafin ciwo a'a sun tausaya wa yanayin ciwon da annabi ke ciki suka ce a'a ya rasulullahi ai kai ka gama abin da ya kama da kai zan ai ka isar na Qur'ani Allah ya shaida ka isar ka gama isarwa ba wai abinci magana ne. To sai suka ce Umar bin Khattab yana cikin ya rasulullahi ka riga ka isar da littafin Allah ya ishe mu suka ce a duk da ya ce a kawo to a wurin sai ce to ku tashi ku fita ba a jayayya a gaban annabi haka yake musu sai suka dai suka fita. To sai zama ba yi wannan rubutu ba to amma kai kamar da ba fara na annabi rasu ba an waye gari juma'a an sake waye gari asabar an sake garuwa sai kuma abubuwa sun faru tsakanin da yawa kafin rasuwa ana jin wannan. Idan ka ce wai Umaru bin Khattab ya hana annabi isar da sako ba Umar bin Khattab ba annabi ka zaga har ba ko wanda sai annabi isar da sako Allah akwai shi ya ce Allah shaida na isar da sako Allah ya ce ya shaida ya tabbai mu jama'a musulmi ku shaida na isar da sako al'umma ta amsa da gaba ɗaya ka isar ya Rasulullahi sai kai kuka ce a akwai wanda Umar yana kai isar dan Allah wa ka zaga wa aka zaga ko amsa mu annabi aka zaga. Da aka wannan rubutu tabbas da wani abu ne da yawa jaba annabi isar wallahi ba kuma rubutu duk duniya suka taru ba su yi hannun ba ko za su iya shi ne bai ke baki a Makka ba wallahi da waka ushamsa fi yamini wal qamara fi yasari la atuqu hadha al-amr hatta yuzhira wala aw ahlika bihi wa kayfa lokacin da huta da ke rarrashinsa ka yi haƙuri ka dai da jama'a kace wallahi baba ya samu rana a hannun dama wata arma ka ga iyakar duniya kenan ko wallahi ba zan bar wannan al'amari ba sai dai Allah ya bayyana wannan addini ko kuma in mutu ina wannan gurgurba haka yake alaihi salatu wasallam. Sai ya kuma kace Umar shi kadai ya hana shi Umar bai musulunta ma bai iya hana shi ba sai bayan ya musulunta kuma al'umma tana gani. Idan ka ce kai dan shi a rekod magana to ina Ali ibn Abi Talib bai zai babban jihadi a wurin ba an ne bai da rabi shi sai na da bin sa ya bai zai jihadi ya kawo makiya Allah aka tabbatar da rubutun a shi ba shi ko mai hukuncin da ya ga hana kuma ya bari ai duka sahabbai ka zagayi mutum ɗaya a cikin 1,000 da zuwa ga manzo Allah ya hana da ita da sakon sahabbai suka shi hatta Aliyu gwaninka a ciki shi ba ya yi shiru bai ce komai a kai. To ina ba kuma Aliyu ba ka zagi Aliyu ba tunda ba na annabi ya rasu
ba kuma wa shigari ba ba ɗaya wa shigari ba sai ma ranar litinin ran da aka magana ranar alhamis juma'a ta zo asabar lahadi sai litinin annabi ya tashi sai ka ce ai akwai ragowar sako da ya koma da shi kabari wani ya hana shi isarwa wa kai zaka ne ba annabi ba Allah ya aiko shi amma wani mutum ya hana shi isarwa kuma ya hannu la ilaha illallah kuma Allah ma na gani ya bari sakon ya kasa isa duk annabawan wasu su Musa su Isa su Haruna su yi kawai sai da sakonni amma ce akwai ragowa da mori ana wa ka zaga ka duba zafin rai na Fir'auna ba iya hana annabi sai da sako ba amma kace shugaba ne tare mori ana kuma ya hana ba jama'a ake ai mutuncin manzon Allah ba ai duk wanda dai zaki sahabi wala sai ga zaki ya koma zaki manzon Allah kai tsaye to annabi kin kace duka ba su da kirki annabi kai ne da kirki Allah ta rabu da nan banza abu da an tara mutum da kirki abokin mutanen banza ai da mutanen banza su abokin su na banza ne alkhabisatu irga bisi ne wanda bisu na irga bisa wa tayyibatu tayyibi wa tayyibuna tayyibat ko mina ne mai kyau ne Allah ba barna a ciki daga da har iyalai har mata har sahabi Allah bai taɓa zama da kayan banza a jikinsa ba. Sai wani tambaya. Ina roƙon addu'a wa mahaifinsa rashin lafiya ina cewa a mishi addu'a kuma muna roƙon addu'a wa mahaifanmu gaba ki ɗaya. Insha Allah za a yi wa. Sannan tambayar ta na biyu ce shin mutum zai iya koran wani mutum zai wani mukaddami zai iya koran wani a cikin dariƙa? Wane mutum? Mukaddami ai wajen ce yau shau tijjani shi ma dariƙar ba ta saurari shi ma muridi ne. Da haka idan ya karɓi muridi ni ka shau tijjani zai abinsa wajen ce yau shau tijjani bai da damar koron daga dariƙa. Abin da koron da dariƙa mun yi sharuɗa ne guda uku da suna. An shiga ba a fita ya ce ya fita ya daina da kansa to shau tijjani ya bar shi har abada. Ba a tsawa ya haɗa da ɗarika daga ran da ta yi wata ɗarika to bai da tijjaniya bai da wata ɗarika ba a ziyarar wani tijjaniya ke da tsoron da ba na tijjaniya ba ko ina ne ko raye ko mace da niyyar tabarruki ya bar ɗarika ko bai niyyar bar ta. Cikakken bayani a kan harkar POS ne wakil da shafi shi ne. Kana ji kan masu wannan ko? Ta yi shi bai gani ba. Amma wani bayani da tsawo wajen kusan minti 40 a Facebook. Amma dai anyway, POS suna ke wani point of sale ko? To whatever abinda POS yake nufi mun tambayi Maulana Shehi Maulana shi ɗansu mutum da yana tara hannu don mu samu fatawa tsayayya kuma waɗanda ahalin abin ne wanda su ne za ka tambaya ka samu wadana ce ya ce in an biyo ta fuskar cewa mai harkar POS idan aiki ya maka biya shi kudin kodaro na kudin da suna banki ya ciro ma ya baka ka biya shi a naira 1,000 naira 100 ko naira 1000 ko 10,000 naira 100 whatever amount ko kamar da kudin ka ya dauko a banki ya baka ba kudin shi ba sai da ma yi ba ba ya sai ma an ji maka zai ciro na banki mai ba ne inda za ka je banki ko kwantara ba ka samu idan ka zuwa mai fesa ne ba 10,000 a account ina ka ɗauka wai da gaske daga aljihun sai cire ya baka ka je ka duba banki na ka rubuwa gwamnati ba ka samu ba ya riga ya cire to wannan kuɗin ka ɗauko baka in ka ce a ai ba ainihin takardu da suke account ina ce ai na account ina ka ba wace ba wanda ke banki ba ne wanda ke banki ka tunaci ne na account ina ka takardu wanda suna ka zaki ajiye ma amma da sun amount da kuɗi so POS ko da ma don bayanan ka bane ba bawan ka bane in dai ba kuɗi ka kawo ne ni ka maka biya shi na da aiki kuma haka ka bashi kuɗi ya tura wani ya tura maka biya shi na da aiki ba wani abu a ciki ba ma ba shi bane ba ta zama da riba ba kuma cikin azurfa da zinariya bane ba ta ce akwai ko ya ɗora wani abu kai a'a kuɗi ne wanda naka ne ciro ya baka ga kuɗin ka na baka
kuma ka duba kan ga takarda ta fito ba kuma zan ya dora wani abu ya dora riba ko da ban da yawa dan kamar ka ake shi kake turma kudi ne kaga dole ka biya shi da ta ga daga ka mutu ma za ka biya shi to wannan shi ne abin da Maulana shi ya ba sai Allah wani ba Allah ne ta tambaya wai idan suna wazifa sai ga wani ya tashi an kira wani a waya sai a cikin wazifa sai amsa ya kuma ci gaba da wazifansa wanda duk ya amsa wazifa yana waya ba yi da wazifa sai ya zo sake sabuwar fil ba a wasa da wazifa kwata-kwata ba zai yi kana wazifa kana da tsira ko kuma kana amsa waya ai ba ka da wazifa kwata-kwata ba ka da kai kaɗai ba ka da jini sai ne a yi mun bayani a kan ta ce ita dai bazawara ce tana sa hijabi har zuwa ƙasa ba a gane cewa ita bazawara ce balle a yi mata magana ita kuma tana so ta yi aure shin wani shiga ya dace ta yi a musulunci shi musulunci abin da ya zama musulunci ba auna yaji ya ce dole mace ta sa kaya yaji kaza ko zani mai tsawo kaza a zai faɗi inda yake so a rufe ne abin da musulunci yake so a rufe in an rufe duk jiki sauran tafin hannu da fiska an cika shi walau da abin da yake rasa hijabi na yanzu walau da irin kayan matar mu na nan gida zani da riga da gyale ko mayafi wanda yake mai mutunci mai kauri ba raga-raga da za a ga jiki ba akwai yadda mata ke yi da kafin hijabin ya zo akan gane matar da ba ta da aure za ta yi ɗan kwani ta rufe gashin ta gaba ɗaya ba za a ga gashin ba za ta ɗauko mayafi ƙato babba ta rurrufe a kafaɗanta bambanci wata ƙila za ka bata ɗaura mayafin a kaba ta ɗaura a kafaɗa amma dai ba za ka ga gashin ta ba ba za ka ga wuyanta ba ba za ka ga kirjinta ba ba za ka ga sauran jikinta ba amma dai cewa ma bin ba ɗaurin shi ta ba wataƙila ana gane ba zawa ne matuƙan dai musulunci fiska aka bari ta zama shi ya karba ko da ba sa ƙaton hijabi mai jan ƙasa har ƙasa ba shi musulunci an masa abin ne ba to wannan shi ne sannan kuma Allah na tuba ai makotan ma za su ce ake ba zawa ne ko wataƙila wani zai gaide tambaya ce wannan matar ka mata aure ko ba zawa duk da zama mata aure kuma tana yawo amma ba zawa akan so yadda aike ta akan so in muna ba ta zo a tura ta dan jama'a unguwa su gane wannan ba don yawan fitar da zai tabba wannan mata mai kudu su ta fita ta ai ba da aure amma ba yawan banza ba yawan aika ko wani abu ba sako wani abu don jama'a su an kare cewa matar nan da take yawan fita da kan aure ba ta yawan fita kaga ba sai ta shiga na kwaye jiki ba don a gane ba zuwa ba ce ba sai ta buɗe jiki ta ke da hijabi ba a'a yawan fitar kawai maza su sauka wani wannan kullum sai ta fito mata da ta aiba mata aure ba ta aure sai su sauka kaga wannan zai dawo ta mutunci a ce tana da kunya tana da kariya ma da sauransu idan waɗanda suke yawo ba da lulun ba da yawa suna kuka ba su samu mazan ba wanda an san ba su da mijin ba wanda ya kula su ba ma da lulun abu masu da ba da lulun har yau mijin bai zo ba kaga ta yi ba hijabin ya hana mazan zuwa addu'a dai za a yi ta Allah ya kawo ta miji na gari in a gona aika a gidan a ci gaba da aikanta don yawan fitanta saɓanni zai sa jama'a su saɓa wannan kan matan waye ne kullum zai rata aiki ba matan kowa bane Allah ya kawo da biji na gari albarka da su da su mun wannan za mu yanke tambayoyi amma wannan ina tambayoyi a aka makalla ina son ka min bayani akan auren mutuwa a shari'ar musulunci. Auren mutuwa wani hukunci ne wanda ya faru zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina. Abin da ya jawo shi kuma da lura ya jawo aka halatta shi. Illa lura ta kawo kuma sai a haramta shi. Yana cikin hukuncin da kusan babu irinsa a musulunci. An halatta, an haramta, aka sake halattawa, aka sake haramtawa, aka sake halatta, aka sake halatta har wajen sau uku. Imam Qurtubi yana cewa ma bugu ya kawo su shida kuma bai da wallahu alam a takaice manzon sallallahu alaihi ya fitar sahabbai
ba su da iyalansu ba sai suka kewan matansu suka kewan su ƙulƙa ya muna tare da manzara muna kewan iyalanmu wannan ai rafkana ne ba gara ba mu daddake kan mu zama maza ba ya bi mana to duk da ta kai ga haka annabi ta uzu billahi ba za a yi haka ba ko wannan ku da fita wanda yake sha'awar aure wanda ya bar matansa a gida ku nemi matan da suke nan yankin nan idan kuka sauka ku yi aure na ɗan lokaci shi na auren mutane shi sahabi da ya rauta hadisi ya ce mun fitari da ɗan uwa na ɗan babba ya ce muna da shi ya fi ni shekaru kuma na ɗan fi shi kyan kama da ƙuruciya muka fita sai muka ga wata mace mai baki ce wata mace mai dogon wuya gaida ya ce sai muka tambaye ta wa za ki aure a cikin mu wa ki zo da aure muka ga wata da kanmu sai da ce me za ku ba wanda za a aure a cikin mu me zai ban na sadaki ya ce sai kowanne mai ɗauke ciro mayafin kafin sai ce gashi to ya ce abu sai ya zama mayafi na ni na fi kuruciya na fi kyan kama amma mayafi na fi tsuho shi ba ɗan babba na mayafi sa sabobin amma shi kuma tsuho bai da kyan kama to sai da dubi fuska na ta dubi mayafi na uwana shi ba ta kallon fuska da mayafi na shi ne yanzu da fuska na ake takara tunda mayafi na tsoho ne amma yana da kyan kama na shi sabo ne shi ko bai da kyan kama ta kalli fuska na ta kalli mayafi shi tana duba wa za ta zaba tsakanin fuska na da mayafi shi can sai dai ta zaɓe ni muka yi aure muka zauna bayan kwanaki a nisa zai ba da sanarwa ce duk wanda ya auri matan nan da aka yi izini a aure ya sallame su ta wuce haka aka sallame su aka dace to an ce abdullahi mas'ud ya ce da an halatta mana aure na muta da mayafi ma muke biyan sadaki na aure an yi a gazotul audas an yi a fatu makka an ce an mai a hajjin bambana hadisin bukhari da ya rawaito harcin mut'a cewa na ha rasulullahi sallallahu alaihi anil mut'ati wa hubul ahliya annabi sallallahu ya haramta mana auren mut'a da kuma cin naman janki yau ma khaybara ranar da ake yakin khaybara yau aka yakin khaybara ita ta shekara 7 to bayan nan kuma sallallahu ya sake haramta mut'a bayan wannan hadisi da aka fita jin bangwana to kaga an haramta da kyau sai zuwa ne sallallahu masu ra'ayin haramta cewa an haramta mai ƙarshe ba ƙara haramtawa ba to bayan sallallahu ya rasu kuma wadansu sun samu kansu wurin tafiya suna auren ma'ana uzurin da ya ja aka halatta ba in yi mai musu suka sake auren har abubakar su ana auren mutane zamanin wani kaɗa ya ce kai na ga mutane suna ɗauki auren mutanen kamar wani hanya ne na halatta wa kansu mata ba tare da aure da ɗaukar nauyi ba da mutum da dai annabi ya haramta a rawaito haramci to zai tabbatar da wani haramci kuma ya tabbatar da haramci muta saboda kada ya yi barazana ga aure na ka'ida wanda za su ne aure masu kuma yin mutan kawai to sai abdullahi abbas ta kai wallahi ni ko sai ina ganin da wuri ya bar aure mutan nan da wuya a cikin musulmi za su samu zinaci saboda bayi da maraba da zina sai dai kawai niyawa zai niyan fada da Allah ya ce ni a wuri na inji na Abbas a nan sallallahu ya halarta mana mutane Allah ya kawo mutane don ya saboda wani al'umma tana da rauni al'umma ce mai rauni ba ta jure rashin mata ba to shi yasa aka halarta muta da ya bari wallahi da lamazana illa shaqiyyun inji na Abbas da ba mai yin zina sai tabbataccen ɗan wuta to sai ya zama dukkan mazahib na ahlus sunna sun tabbatar da wannan haramci mazhabobin ko guda hudu manya Abu Hanifa Malik Shafi Ahmad bin Hanbal har da su sauran mazahibin ma dai na ahlus sunna su Ibrahim an-Nakhai su Sufyan as-Sauri da sauransu amma a cikin sahabbai Abdullahi dan Abbas da kuma Ibrahim Hussein shi ma rawaito daga wurinsa su suna da ra'ayin mutane a hakan ba su da yawa wanda su yi wannan ra'ayi cewa matuƙar mutum ya samu kansa a yanar da abin ya sake mai mutuwa tun da ne kuma bai halattawa sai in lalura ta faru
tana kawuwa sai ya haramta illa dole ta mai da kansa sai sake halatta ma'ana kenan dole da dole a fahimtar wadannan sahabbai ta ba to a san to mutum yana iya sake a takaice wannan haramci saboda girman umaru sai aka tabbatar da shi saboda ya fi kowa bai ta addini a roma ya ga cire abubakar wataƙila sai irin sai na ali to wannan sai ya zama shi ne ra'ayi amma malamanmu suna cewa idan mutum da zai tafi ƙasar waje turai walau karatu ko wani abu bai da ƙarfin tafiya da matarsa ya yi ƙoƙari ya kare kansa daga zina amma abu ya faskara to da ya aikata zina gara ya aure mutu a can dalilin kuwa in ya kuskure zina ba ibn abbas ba ma mai kare shi a al'umma gaba daya ba mai ba shi hujjar halaccin zina amma muta tun da kansa bai hatta da ya tabbata ba zai rasa masu ba shi ba da hujja ta annabi ba zai taɓa halatta ba ai zina bai taɓa zama halatta ko su bai wata ba amma wani mutane ya taɓa zama halatta da har ne ciki da bai da ba zai taɓa zama halatta ko su ne misali giya ai ba taɓa halattuwa ba wata ba halatta giya wata sai da gwamnati da aka sa ido ba a ce a hana ba ana ba tukuna amma ana ba ta zama ta halatta ba to wannan a takaice hukuncin da yake ciki kenan ba da wasu da yin tafiya mai nisa kasar waje ta kama mutum ya yi kokari kada izina amma ya matsu yadda ko ne izinan ne ko kuma ba wata mafita to gara ya shirya da wata mata a cikin ya aure da niyan mota din ya fi masa yana da madogara a shari'a akan ya aikata zina to wannan shine ya zama shine mafita kuma hakan ya fi zama salama don da gaskiya al'ummar mai rauni ce tunda yanzu ba da matan ake samun kan al'umma wajen rauni wataƙila da ba don sun sababban wannan jami'in ba bayan ga mata ga kuyangi kuma ga mota duk su kaɗai ko kuma yau ko kuyangin babu mata kuma ba sa samu wani da saboda mutane yanzu ba su da ƙarfi ba da zama da ba ko kuyangin ba kuma mota a abin ya yi yawa kuma to su suna da gata ma ga mata da kuyangi ba ka kara mu da mota kuma yau da mata kuma ba sa samu wani da kuma ba kuyangin kusan na mota ma wanda ya kai a wurin tafiya wataƙila saboda karka yi na ya kaga wataƙila ba wai ina cewa a fahimci cewa fata wanda ba da suka yi kai tafiya mai nisa in dai da ka aikata su na ka dogara shi ne Allah kuma shi ya fi sanin mene ne daidai Allah saboda a gobe ba ma baba na muna da kuma na ya cewa a kan wakala Allah ya kara maka lafiya Allah ya kara maka lafiya magana shi ne da ya hukunta mutumin da kake kyautata masa mutumin da kake kyautata masa shi kuma yake mafin kanka shi za ka cikar wani kyautata masa ko za ka sha masa yana cewa wala tastawi al-hasanatu wala as-sayyi'a in ji Allah al-Qur'ani wala tastawi al-hasanatu wala as-sayyi'a idfa billati ba hiya al-hasana ba a'a hiya ahsan me sakamako sai zama bai idan ladhi bainaka wa bainal adawatun ka annahu wali mahdi anan wurin Allah yana address psychology na mutum kuma psychology din na bada amsa Allah na mai masa da amsa nan mukhataba tsakanin Allah da bawa abin da take cewa mai kyau da mara kyau ba za su taba zama daidai ba sai dan adam psychology din sana amsa na cewa yau wani yau ga ai sanadi ne bai bukatar nasi ko Allah bai faɗa ba da mai kyau da mai muni ba su wade ba Allah ya ce to ga haka in aka maka mai muni karama da wanda ya fi kyau ba mai kyau wanda ya fi kyau za ka raba karama Allah ce Allah ahu mai muni in rama da wanda ya fi kyau sai ce to bari ka ji sakamakon kayanka fa izan ladhi bainaka wa bainahu adawatu ka annahu waliyan sai zama tsakaninka da makiyima wanda yake rantsatsen maki da sai ya zama kaman ma shi ne masoyin da baka da kamansa haka zai zama aka ce Allah ya kada ce amma Allah wannan aiki da ruwa zai iya wannan Allah ce gaskiya ne ba mu iya wani da ka illa allazi sabaru ba mu iya wasu da Allah ya zuta da hagu wa ma yalqa illa zu hasadu ba mu iya wasu wanda Allah ba ku ba to
to amma ubangiji ai kuma abin akwai nauyi abu zai tukuro a zuciya ba za ka iya ba zai ce ba in bayan zagan na kabila shaidani nasgon fasa yin zulma idan shaidan ya tukuro a zuciya ka samu yana ce ga magani ka ce a hudu lai ta kare gube ba wannan shi ne amsa da haka ga Allah ne ba ta amsa ba wani ba Allah ya saka da kai ba shi akwai tambaya akan wakala yana roƙon a maka takaitattun tarihin maulana shek a sanu a kai ce maulana ce ai tattali sansanin littafi na rubuta ka shi na social media an rubuta cikakke ba ma takaitacce ba littafi har guda biyu ba rubuta ya nema ya karanta mana shi akwai tambaya na wai kamar irin yan kungiya haka na bai tafiya na kamar irin yan kungiya haka bayan da suke rantsuwa da abin da ba Allah ba to sai sannan kuma suna kakkashe junansu su waye suke yan kungiya haka yan kungiya cultism to suna rantsuwa rantsuwa kungiyar matsa ba kungiyar daga mutane da tsabi ai ya bura bai da magana kuma don zarin Allah ba ai ba ta taso ba ai duk wanda ya tsabi wa wani shi Allah ya magana da amana wanda ya haɗa Allah tare da aikin sa ya lalace duk malamai mukaddamai shi ne suke ba a rama sai malami ɗaya ba mu da kansu shi kadai ce ana rama in mutum zo rama zai kama dubu ɗaya bayan fara da istighfari uku da alfati uku akan kalla akwai ta yi akwai masu ba da yawa a nan kuma ma kai kadai ke haka tambayar ba kawar da masu yi nasu a rubuce ne akan wakala a'a wanda ba su rubuta ba kuma suna da yanci a bai su tambaya ga ba wani da can akar mukan na Allah kara ma lafiya mun ji wani malami ne yana faɗa mana wai idan an tashi kiyama wai ba annabi bane zai fara shiga aljanna sai yarsa Fatima ta fara shiga ko tsiraɗi ma wai ba shi zai fara karewa ba sai ta wane mutum yar annabi ta samu daraja ne dan yar annabi annabi Muhammad duk wanda ya gani da a duniya ko a lahira shine ya fara ba shi daraja wannan gulatu shi a suke ganin wannan sun kuma bata sun batar annabi yana gaba da kowa ba ƴarsa ba yana gaba da kowa duniya da lahira kowa na bayan manzon Allah sai annabi ya shiga sannan kowa ya wuce ai bai kamata ma kai tambaya kan wannan ba ce maka annabi wani zai riga shiga aljanna kuma har ka saurari mai faɗa saboda dawar kishi annabi ma ba ba sai mai kuma na Ummu Hira binti Malhan ita dangin dukkan malaman hadisi shi ita dangin annabi ne ta wajen uwa a ta wajen ubansa kakansa wato dangin akwai matar da ta haifi Abdulmuttalib matar Hashim yar Madina ce Ummu Hira ne yar uwarta ce da haka sai ta zama ta dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta wajen wannan mata ma'ana muharramarsa ce shi yasa yakan je wajen to lokaci ya barci da rana a nan ne mawutar ya yi mafarki ya tashi ta ga yana dariya ta ce ma yi tun ya rasulullah a bakar na hausin nan na yake baka dariya Allah ne ci gaba da saka kana dariya ko da kana kallo ya ce na su min ummati uridu alayya a kan muluki ala sabilatin kan muluki ala asr ya ce mutane ne a al'ummata Allah fauka sabu da hadal ba karbuni ki alal asr yace mutane na duwa ta Allah ya nuna musu yanzu nan da ne bacci na ga su kan wannan kogi suna tsallakawa akan kogi kan jirgin ruwa yadda kasan sarakuna akan kujeru su na sarauta yace kullun la ayi adadi biyu ya zo ka roƙa mu Allah ya zama cikin su Annabi sallallahu alaihi wasallam yace an tibinu kina cikin su ya sake bacci na biyu ya tashi yana da rafin mai tafi da wadansu ya sake gari daban ba wani can ba a kan wannan ta ce ulu la yin tsanan biyu karo kan wannan zo ne ta an kimi na awwali kina cikin na farko to ita wannan umu irani din da aka je yakin zamanin ma'awai da aka je yakin rom a can ta shahada to kabar yana can romawa suna zuwa suna roƙon ruwa da kabari shi yasa ba ta wannan ba
wannan ya kamata ka tambayi farna Allah in baka san su ba, ka tambayi wankan janaba ta yi ba duka ka sani ba, ka tambayi yadda ake sallah kabli da ba na tabbatar matsalolin sallah sun kai 12,000 ba ko 10,000 ciki ba ko 1,000 ma kila ba sani da in ka mutu ba san mu yana ba Allah ba zai tambaye ka ita na yana amma matsalolin sallah sun kai 12,000 na tabbata ba san da yi ba ciki ba ba ka tambayi yadda ake zakka ba na dabbobi ko na hatsi ko na kudi ba ka tambayi da gyaran azumi ne ke bata shi kafara ko kuma ka biya guda ɗaya ba ba ka tambayi da yadda ake ake haji da gyaran ibada ba ka shigartar da kanka da umu yarin mala'ikar kawai ba ita zai tambaye ta ba idan ka je ka taɓa mutuncin manzo Allah ya ga wani mahaukaci ke zagi annabi a Kano to wallahi mutu za ka shiga Allah bai saurara ma ba shi ne kai ma kana yadda da maganin masu to shi ne ke gaya maka kai yadda da maganar kai magana ta wallahi yanzu nan za ka zama ɗan wuta Allah ya kona ka kona banza kai ma da kake nuna ta sai ka shiga wuta in kai da kana saurara zan sama duka na wani kuma ka je shiga wuta wallahi in dai kai da kuma maganar banza na gidan magana wallahi ko tambani sa sa an dake ka wallahi ko sambani duka za a mai kace ba kai kuma kawai malam zan dake ka tunda ban ga wannan ba annabi Muhammadu ai ka wata mata ta wuce wani arasa ka baka da kunya ko ma mu gari na kai suka ga ka kai banza da wai kace ba kai ne sai iya mai ta kan kallon wani hukuncin yin begin annabi da kiɗa halin ne begin annabi ko ne kiɗa ko dala in za a yi tambaya zama tambayar da za a amfani da shi akwai tambayoyi a nan ma wanda ba zan karanta ba saboda na gaban ba su da ma'ana annabi Muhammadu wallahi ko a zuciyar ka kai tunanin ba za ka gana sai Allah ya gasa ka a jahannam wallahi so ya kasai abinda suke ga annabi akan Abu Talib bai taɓa gaya masa abinda suke ga annabi da cin mutunci kafin maka har suka gama zaman su ba su taɓa ga annabi wannan cin fuskar dan ba inda a tarihi Abu Talib ya tuni annabi da irin wannan abu ya ce wani mata su wuce a usu billahi ko na ba su taɓa ba amma sai ga wani akan yana iya kwanan lafiya an bar shi a ɗaure masa jiki da sunan wai yanci da sunan wai waye zai zo ya kare a'a ne abun kare in baka musulunci ka ce ka daina mana amma ka zaki annabi ne ba za a bar gido a zo a kare zaki a'a yanzu kin sanar su da musulunci wala Allah gaza a musulunci ne wani yin bayani yasa ba har yanzu aka saba su hujja su gamsu wai har yanzu bai ga wanda ya ba shi hujja su a bayan da hujja ya kai ana aminta da injila ne da hanyar ba yau sun da su ba hujja ne ta gaza Allah ne bai shirye da su ba sai ne a kiyaye mutuncin annabi wallahi duk wanda ya mai dogana ko a hika ya kone shi Allah ne alhamdulillah kuma sai a zagi annabi sai yara ku zo kuna tambaya wai da gaske zagi na haka yin annabi da gaske haka ya faru da shi ka taɓa ganin tsinuwa irin wannan al'umma kuna ta fama da kidnabi amma bai shigo da bala'i ba kuna zagi manzana kuna nema kanku bala'i da haka ana yakan qur'ani kuma ana zagi manzana lokacin guda akwai kafirci da ya wani bismillahirrahmanirrahim Allah ya jirgin Allah ya kara su maza su rasa Allah ya nemi ta ko ya ne ta ji da duk masu bukatu da masu aji mutuwa da masu neman addu'a da iyayen su bismillah alhamdulillah da rawan gidan sabbi da ajiya da su da alhamdulillah Yawa.